Wata babbar kotun majistire a jihar Kano a Najeriya ta aike da matar nan Hafsat wacce ake zargi da kashe abokin kasuwancinta Nafi'u Hafiz zuwa gidan yari kafin a ci gaba da shari'a da aka fara a yau Laraba. Kotun ta sanya ranar 8 ga watan Janairun sabuwar shekarar 2024 don ci gaba da sauraron ƙarar. An dai fara sauraron shari'ar Hafsat mai shekara 24 a kotun da ke unguwar Yankema a birnin Kano bayan da rundunar 'yan sandan jihar ta kammala bincikenta ta miƙa ta kotu. A ranar Juma'ar da ta gabata ne rundunar 'yan sandan ta kama Hafsat bisa zarginta da kashe Nafi'u mai shekaru 38 wanda ɗan jihar Bauchi ne a gidan mijinta da ke unguwa 3 bayan wata hatsaniya da ta faru tsakaninsu. Tun da fari gabanin zaman kotun ne rundunar 'yan sandan ta ce ta gurfanar da wacce ake zargin tare da sauran mutanen da ake zargin su da taimakawa wajen ɓoye abin da ya faru. Bayan kammala nata binciken a yau 27 ga watan Disamba shekarar 2023 aka gurfanar da Hafsat a kotu kan tuhumarta da zargin kisan kai, inda mijinta Ɗayyabu Abdullahi da wani Malam Adamu kuma ake zargin su da hannu a kitsa tugu da ɓoye gaskiya. Sanarwar 'yan sandan mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun 'yan sanda SP Abdullahi Kiyawa ta faɗa a yayin zaman kotun Hafsat ta amsa laifin ɗaya cikin biyu da ake zarginta da su, wato ta amsa laifin ƙoƙarin kashe kanta da kuma na kashe Nafi'u a cewar lauyan da yake kare ta. Wata hira a gidan rediyon Freedom yayi da shi, ta amsa laifin farko na yunƙurin kashe kanta amma ta musanta na biyu, wato na zargin kashe Nafi'u, inji lauyan. Labarin kisan Nafi'u da ake zargin Hafsat da yi ya karaɗe shafukan sada zumunta a faɗin Najeriya, kuma batun ya ɗauki hankali sosai inda ya jawo cece-kuce da Allah wadai daga faɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa wacce ake zargi da kisan ita da mijinta iyayen gidan marigayi ne, kuma abin ya faru ne a gidansu da ke unguwa 3 a birnin Kano. Mu da yaran abin da za mu ce shine Ubangiji Allah iji kan Nafi'u, Ubangiji Allah ya yafe masa zunubanta sa, ita kuma Hafsat Ubangiji Allah ya bata lafiya, Ubangiji Allah ya bata mafita. Su kuma alƙalai Ubangiji Allah ya ba su ikon yin adalci a kowane ɓangare, amin summa amin.